Hijira TV Hijira. Hijira TV Hijira. Baby success, makarantar zamani. Sama is the success, na aka koyon tarbiyya. A cikin shirinmu na kasuwa a kai miki dole, kamar kullum yau ma ga mu a cikin wata katafariyar makaranta a garin Maradi a cikin jamhuriyar Nijar mai suna Baby Success. Sai ku biyo mu domin gane ma idanuwanku abinda wannan makaranta ta tanada. Ni ce Hawwa'u Lawal zan gabatar muku tare da jagorancin madugun shirin wato Nura Lawal a Jino. Sunana Badan Bashir Hajiya Mariya Abdurrahman. Ni ce mai jagorancin makarantar Baby Success wadda take Yamai Sunusi kuma da magaram karshe karkada. Yanzu yau Allah kamu a Burja ƙasar Maradi na muka bude gidan reno na yara daga kwana 40 zuwa shekara 3. Muna marhaba da yaran nan saboda mu kula da lafiyarsu kuma mu ba su tarbiyya. Muna koya masu karatun Qur'ani kuma yanda muka ga Ingilishi yana bunƙasa a ƙasar duniya gaba ɗaya muka sa karatun Ingilishi a cikin karatun namu kuma muna yin turanci wannan Faransai. Wannan aiki shekaru 21 muna yin shi. Babu abin da yake ba mu ya babu abin da yake ba mu wahala kuma muna da ƙwararrun mata masu kokari masu kai da kawa bisa yaran nan su kula da lafiyar su kula da tsaftar su. Duk wanda ya kaɗan shi gobe sai ya kawo wani. Amma tsaina na malaman makaranta shi yasa wannan abu yake bani shawa. Na ji daɗin Maradi shi yasa na bege na komo wurin dangina na buɗe nake so su kama mini mu kama juna mu tafi da aikin na yadda ya kamata 100%. Muna amsan yara mu kula da ɗawainiyarsu da lafiyarsu da tsaftarsu. Mun samu dokta guda 2 wanda ba a sani ba harkar rayuwa harkar yaro in ba su da lafiya doktor nan na clinic lafiya a nan Maradi su ne suke kula da su. Akwai kuma wannan gashi takarda karta da ya kamata in ba ma'aihin mutum ya zo ko oshi ko ubashi ko ya aiko nan karti ko ba aka aiko ban bada ko an yi waya an ce a bada yaro ban bada yaro sai dai dole an zo mu da wannan takarda wadda take da kashen mu kuma take da sinyaturkin mu sa hannun sannan muke bada yaro saboda lahiya da kuma tsaro na gaskiya na yaro mu rike sai da ya kamata. A makarantar Baby Success da ta Yamai da ta Zandar da ta Maradi dukkansu muna daukan maraya wanda bai da uwa bai da uba a biyan ko dala wajen fannin karatun shi. Idan mutum ya rasa uwar shi sai a biya rabin kuɗi, in uban shi rasa sai a biya rabin kuɗi, amma wannan abu yana da ka'ida. Menene ka'ida? Sai an kawo mu takarda na maraya na uwa da uba, sai an kawo mu takarda na uwa da uba lalle sun mutu. To wannan diya ta zama ta muna daukan yaro saboda Allah. Baby Success na farko dai a lokacin bayan na bude lakwal Mariya Efis a Bani Fandu. Baby Success an 2013 an bude ta a Cité Sunusi nan wajen gidan Saini Omar wajen Station Petroba. Bayan 2013 yanzu 2018 muka bude a nan Zandar karshe karkada. Bayan karshe karkada kuma Allah ba mu iko muka wayi wannan sahiya yau gashi 4 November mun bude a nan kasar Maradi a karshe Burja bayan aran dolis kusan tele duniya. Duk abin da yara yake bukata a cikin Baby Success akwai shi. Mun kawo trampoline gashi nan daga Amurka yara suna shiga suna ta wasan su a cikin lakwalolin mu akwai. Mun kawo kayan wasa da motoci duk abin da yaro yake so na wasa na jin daɗi akwai shi. Kuma aka tashe da ƙoshi saura in ji 'yan magana. Duk ma'ahin da ya kawo yaran shi Baby Success a gaban yaran zai ta amma yaran baya bai kuka saboda gaskiya kayan wasan nan suna ƙayatar su da yara. Yanzu yau wata latijiya ta zo da 'yan shigokinta suka ce ta tahiya ta bisa tahiya da ita. To me yasa? Saboda akwai abubuwan da suka gani wanda ya dace da su daidai shekarun su wanda zasu yi wasa da shi da ya kamata. Kowa ya zo ko suna ne ba wanda zai rasa abin da zai wasa akwai su. Assalamu alaikum. Aigo Baby Success gin borera. Ya kullo kirna feri irin duga zanka irin duga hagwai da zanka an bori
Donc irin duga irin école créé son hunkunde no irin sintin donc irin sintin irgi sambu za girbo itaki parce que goitere ngon kan zite girbo itaki iginga ikuge goyodo wala bore kan yango ke wala bore kan yango ko stage irgonda convention de prise en charge mutkai ke ni gimbanare irgonda prise en subvention de prise en charge irgonda cour islamique yan kirgno zankai sai arsalama ise donc ay go garan burnya burkul kan gondi hina on kantingi zene wa agdi différence vraiment parce que on a des il faut des nounous qualifiés qui sont faits pour l'occasion.